ke zana zauna ya ke ta hodar da salimi da ta gari ba zan tsallake in je wata ƙasa ba in shige gare kyakkyawar tarbiyya iyaye sun baki baki da hadari kullum roƙo na Allahu ya ba mu ƴaƴaye na gari na so ke ganni ya kai na baki kunya kan ke da ke nazari zaman lafiya cikin gida ɗaya in baki dan takwashi. Oh,